Haka muka so akwai karatu farkon shiga aji. Haka muka so wanda ya san kake ce wani miji. Haka muka so ba mu yi kowa cikin abin da ka nufe mu da shi da yin marabu isa ga mu kai ganci. Haka muka so cikin aminci mai raya tabbaci. Haka muka so yin mu gare kai san sassauci. Haka muka so da mun ne mu kai mana rabu kake ba ka duba aibun mu karɓar mai kiran kai. Haka muka so idan mun gaza da na tashi mu. Haka muka so ya taimakon ka baje makiyan mu muke. Haka muka so Allah